to a yanzu muna neman alfarman malamanmu in dai wannan dan kwankwasiyar bai ji ya janye wannan maganar ba dan girman Allah daga nan zuwa shekara ko nawa ne in dai muna rayi da abin da kwankwasa ya zo nema a Najeriyance duk wanda ya makale da shi dan Allah ahlus sunna mu zo mu zuzzuka ƙuri'a da za ta kada su wannan shine abin da ya kamata tunda irin yaran da suke ji kenan kuma abin da suke faɗa gwamnati kenan suke da ƙuri'a ƴan ahlus sunna yo ku da kuke da ƴan sholi sanda sai fa an gama zaben ma ya tambaya ya ce wai waye ya ci an riga ba kai dan hauragiya ya aka yi ne kama sosai dan hauragiya wallahi kai dan hauragiya ne ko kadan ko kusa baka hada layi da malanta ba al'umma kafin mutane su fara cewa Abdul ya fara kafa malamai yana gaya musu magana bari in tabbatar muku da cewa wannan dan hauragiya ne ba malami bane bai hada layi da malamai ba ko ta kusa ko ta nesa dalili kuwa shine tunda nake kallon bidiyon sa a TikTok din nan ban taba kallon wani bidiyo da yake koyar da wani abu daga addini ba common tsarki ban taba ganin bidiyon sa yana koyar da tsarki ba ko alwala dan haka wannan ba malami bane dan hauragiya ne da shi da G-Fresh tafiyar su daya a social media wallahi ina gaya muku da kake magana a ahlus sunna su waye ahlus sunna ai mu ne ahlus sunna malam mu ne ahlus sunna mu ita ta haife mu kuma har gobe akan tsarin da muke kenan ai Sheikh Albani Zaria ya gama mana komai ya gama fito da darajar kwankwasa idan mu mun gani Sheikh Albani Zaria ya gama fito da darajar kwankwasa idan duniya kan sani na sani ba malabi bane dan san zuciya Sheikh Albani Zaria ba shi da zan zuciya game da dan siyasa kamar yacce kake da san zuciya yanzu wanda kwanakin baya mun gango ka a gidan Rauba ka je karban rabanka dan haka ka sani cewar mu ne ahlus sunna kuma kwankwasiya aqidan mu ce layin mu ne kwankwasa muke bi a siyasance dan haka ka rubuta ka aje mu ƙuri'an mu ta kwankwasa ne kuma duk inda ya canza mi ka bude idanka sanan da kake maganar wai kotu ita ta ba abba mulki a'a Allah shi ya ba abba mulki domin shi yake ba da mulki ga wanda ya so a lokacin da ya ga dama sai dai kotu ta tabbatar da duniya abinda Allah ya bada ta tabbatar da cewar wannan fa Allah shi ya bawa dan haka shine wanda ubangiji ya bawa kotu ba wai ta ba abba bane domin kotu dama ita aikinta akai mata ƙara ta tantance mai gaskiya ta ba mai gaskiya gaskiyarsa sannan shi kuma wanda ya zo da ƙarya ko sharri ta tabbatar da cewar ƙarya yake sharri yake dan haka kotu bata ba abba mulki ba Allah shi yake ba da mulki ga wanda ya so a lokacin da ya ga dama sannan ya ba wa abba gwamnan jihar Kano mulki dan haka dan hauragiya Allah shi ya ba abba mulki ba kotu ba ita dai kotu ta yi aikin da Allah ya wakilta ta ne dan haka ka bude idan ka dan hauragiya mu ne ahlus sunna abba muke yi sannan abba populous po kuma ƙuri'un mu suna nan a jibge muna jiran lokaci kuma duk dan ahlus sunna yana goyon bayan abba gida saboda aikin alkhairi yake ba zalunci ba Allah ya mu dace